Wasu kafafen yaɗa labarai da su suka fitar da jawabai dangane da cewa malam ya ba wa al'ummar jihar Kano haƙuri. Shin me gaskiyar wannan kalamai? To haƙurin akan me shine abin tambaya. Akan me? Shine abin tambaya. Wanda ni ban san me ne ba na laifi ballantana a ce na bada haƙuri. Illa iyaka abin da na ce shine akwai mutane da suka canja mun magana su suka fi yawa. Da wannan ya sa da yawan mutane sun zage ni, sun mun sharri, sun mun ƙazafi, sun ce na ɓaci annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda a cikin waɗannan mutane kaso 85 cikin 100 ko maganar tawa ma ba su ji ba. To kaga wannan idan ka kyautata musu zato akan ƙaunar annabi ce ta sa suka yi haka, to kuma dole ka yadda sun yi kuskure, ya kamata su bi diddigi su tabbatar da labarin kafin su ɗau hukunci. To amma za ka kyautata musu zato kila ƙauna ce tare da kuma akwai kuskure a cikin abin da suka aikata. Wannan ya sa na ce na yafe musu wanda suka yi bisa ga kuskure, kuma Allah ya huci zuciyar mu baki ɗaya. Wannan shine, amma duk da haka ne musu nasiha gaba. Ka'idar da addini ya koyar da mu, idan ka ji an ce wane ya ce to ka bi diddigi, ka tabbatar kafin ka ɗau hukunci. Wannan